Kuma take so na mata ASAP ba ta kuɗi in kai ta shopping account na ta nake ta refilling kullum sai na tura mata tanki mata son waka na su ne rege abin na da zafi kamar AK ta mai da ni kamar wani shege kuma take so na yi ba in ce wata ran kawai sai na kira ta na ce mata baby girl alpha show you know say I don't with your mata